Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu. Ya Allah da kai na so fara rubutu, sa hannunka kan na hau fara karatu. Inna bayyana halittu su fahimtu, ni kuma rabu sada na yo na rabautu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu. Komai inda so ka munto ya kasantu, dan kai ne da arzikin bawa halittu. Komai rabu kai kake shi na fahimtu, to ka kula da ni da ɗaikar na ɗimautu. Ya Allah kayo salati ya wadatu, gun kairul wara abun bi a rabautu. Sau adadin da bai rubuto a rubutu, sa'alai ka sa sahabbai managartu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu. Sai kuma mama sai ya dafi da fitattu, gatan wanda ke da rai har da matattu. Sai da Amina da kuni na kaɗaitu, mama da san kuni su fata ta sufantu. Assalamu alaiki mama sanadin kubutattu, assalamu alaiki mama izzar masarautu, assalamu alaiki mama yaro ya isantu, gun ɗanki shigar da ni kan na fagabtu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu. Assalamu alaika ɗaha kai ne kaɗayantu, assalamu alaika mai da kai shi ya fahimtu. Assalamu alaika kai ake bi a nagartu, assalamu alaika banda kaiwa ya mutuntu. Ya Mahamudu ni da sanka na jarabtu, kai ne mai kula da mushi na nazartu. Ya zan ƙara sanka kullum na shagaltu, na rantse da kai a komai na wadatu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu. Ya na saman sama da kai sama ta samantu, ya na ƙasan ƙasa da kai ƙasa ta ƙasantu. Aikata komai hakan na a karatu, ifa'al ta ishe ni hujja ga halittu. Sa'ai magwani na Allah da halittu, ya sanadin da Rabbu zai tada matattu. Dan agawa ya zo da kaiwa ya rabautu, in aka je da kai ashe sai an imtu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu. Kai matsayinka ya fi ƙarfin ya sifantu, ka ƙura ɗaukaka ta ya za ka wasabtu. In aka bi ka an bi Allah a karatu, mai yuɗi in rasula ta zo a rubutu. Kai ka shigo a baya kuma kai ka gabatu, kai ka shigo a rindina kai ka kaɗaitu, kai ka fito a ko'ina ka ki kwatantu, ga ka kamar a bayyana ka ki ka furtu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu. Mai jifa guda magauta su dimautu, in suka sallama ka sanya su ni'imtu. Karshe gun ilahu ma sai su rabautu, sanni na gaske sabura ƙasa karabtu. Doki ya ishe ta har ta shiga santu,
ta ɗau wanda bai da tsara a halittu, wanda da ka kira shi nan za ka rabautu, wanda ilahu ke biya masa karatu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu. Ga wata shawara ga mai ji ka fahimtu, zan nushe ka ne da wa'i ka lizamtu, duk cutar ka sai ta watse kubarantu, annabi za ka bi kawai sai ka ni'imtu. In aka rara ko ka faɗa ka amintu, kunci yayyawa shige sai ka wadatu, baka da sutura ka kama ka suturtu, watsatse da ya shige sai ya mutuntu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu, inda an shige ka to an kwarabautu, duk na wajen kaɗa shi za ya azabtu, ya bar da'irar ka tilas ya wahaltu, babu abin da za ya barka ya suturtu. Annabi tabbatar da ni gunka na saitu, duk lamarin da babu kai kansa na kautu, yadda ka so da ni ma'aiki ya kasantu, yarda da ni ka ƙara cewa na suturtu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu, dan Allah kula da ni kar na imautu, ni kai zan yaba idan zan yi rubutu, kai ne mai kula da dukkan mahalittu, in dai ga kaɗa ya zan na wahaltu. Ya lauhul ilahu hasken makarantu, ya ainin na'imu gatan makabartu, ya kanzul kunuzu mai ba na kasastu, ya sirril guyubu sa kauni karatu. Makamu Ibrahim, kowa ya shige kaɗa shi ne ya amintu, ya mai masarautu, mai goya halittu, mai koya karatu, mai sa arabautu, mai bidda fitattu, mai gyara batattu, mai sa aladabtu, mai sa a ni'imtu, mai kai na kasastu, mai sa a fahimtu, farin kubutattu, dako ga halittu, mulkin masarautu, ilimin makabartu, rahamar makarantu, kofar nasutu, sirrin hahutu, hanyar lahutu, aikin malakutu, tsarin jabarutu, na bi ka rasulu san ka nasa na ɗimautu. Allah ƙara yo salati ya isantu, ga annabi in ka yo kanin ka ya ribantu, alai har sahabihi kar su taƙaitu, Muhammad tilawal da annabi na wadatu. Makamu Ibrahim,